Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙwararre Tech & Crypto. A yau ma dai kamar kullum za mu nuna yadda za a ci wannan miliyan 2 ta Memepi combo. So wannan bidiyon yana da amfani sosai kasancewar mutane ma suna ƙorafi in sun yi nasu baya yi. So gaskiya wani lokacin kuskure mutane suke kuma position ɗin yawanci da suke taɓawa ne ba nan ya kamata su taɓa ba. So ku kalli bidiyon nan yadda ya kamata domin ku ga yadda ake yi. Na shiga cikin Telegram ɗina. Ok, zan je na nemo ga Memepi. Idan ya ɗan ɓata ma lokaci kawai ka je ka kunna ne VPN. Tunda ta fi saurin connecting, kun ga ai ban sha wahala ba na yi connecting. So in ka kunna mai VPN zai buɗe. So ok, wannan ban ma karɓe shi ba. So abin da ake yi shine kafin ka kunna bot za ka je ka yi. Zan shiga in nuna muku combo ɗin. Za ka taɓa ɗaya a ƙirjin shi, sannan biyu gefe, sannan uku ƙasa, sannan 1 2 3 ina fata kun gane. To za mu je mu gwada. 1 2 3. Kun gani yadda abin ya kasance ko? So za ku yi amfani da wannan pattern ɗin. In ka taɓa ƙirji shi 1 1 2 2 3 3 4 ina fata kun gane zai yi insha Allah. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan insha Allah ku kasance da group ɗin mu za mu saka wanda ya fi fita, saboda kun ga wannan bai fita yadda ya kamata ba amma gashi dai na yi kun gani ya bayar. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma in kana tambaya za ku yi mun a ƙarshen bidiyon nan ko kuma can ɓangaren channels ɗinmu guda 2 insha Allah za mu amsa cikin sai an jima. Mun gode.